Na je ziyara a wani coci, iri coci wannan na karshen zamanin wannan ne. Pastor ya juye ya kalle ni sai ya ce, "You, I can see 35 demons in your body." In ka ya ka kolo 35 demons a jikin wato kai ba ka zama demon. Sai ya kawo ni waje, sai ya rike muni a goshi, ya fara muna zuwa wai. Na tsaya garan kankan na ke yin tambur. Ya sa kafa ya kwashe mu, ya kwashe mu. Kuma akwai bodyguard da bayan mu na pastor yana tare ko za mu yi tambur na ke fadi. Cece gwari. Haka ne, haka ne. Ku yi hankali da annabawan karshen zamani wannan. Da dama sun zo da sunan Yesu, amma ba duka karya ne ba. Ko ina ne ma suna samu yi kwacin tsoho, ka ga kamar ya zo da sunan Yesu, amma ina kujene ya bashi. Mu sare idanu mu yi kono ba masu bi Krista ko ina a fadin duniya. Bai kare ba ba. Sai wani da ya yi ciko kuwa za a fadi da mu ba mu yi mun fadi ba, mun nuna musu cewa mu gwari ne. Mun gwari ne fa, sai dai yana gaya muna kuni a baya wai fall na. I said fall na, fall na. Wato nufi shi wai yin fadi, sai na gane wayo ne, sai ni ma na yi tambur. Sai kyau sun shiga waka, hallelujah, hallelujah, amin, amin, hallelujah, hallelujah. Daga nan sai pastor nan take ya fara yin wani annabci wanda ni ban san ko daga ina bane ya fito. Wai ka ji abu da yana fada, I can see a car key from you. Kuma lokaci na siya sabon mota 3310 ina manage rayuwa na da shi. Sai ya ce wai mun bashi mukuli. A shakwai abu da ya faru kenan. Kai ba kuskure daidai da na baka labari wannan haka ne. Ka ce ka nuna masa kai ma ba ta ba ne. Mu furan ne gaba ce ne. A turanci kai mai. Mu yi musu turawa fa. Kai mu nuna musu mun je makaranta mu da dare ne. Ilimi ya yi musu yawa. Gaskiya ilimin ku ai da dare ku kai. Me ma ka ce mai? Mun ce na watan bidis. Ai ka gama da shi. Tun ka ce mashi na watan bidis ka gama da shi. Ya turanci. Ni da na ce miji na watan bidis ba ya yi lalace ma ya rasa abu da zai iya mu magana ba ma ya koro mu sai ya yi. Ka ga a turanci idan ka ce na watan bidis. That's alright. Ƙarshe ke ka gama. Dole ne. Kai waye wawuya. A lokacin ne ma rubu ubangiji irin na yakuwa Baptist da Orthodox gaba da ya shiga ne sai ni ma na yi miki turanci na ce miki na wetin be this. Kwarai karan ga mishi gaskiya saboda mu ba haka bane muna yi a church namu. A'a me haka? Ai sheka ne kowa ya sheka ne maka ga mishi Yesu yana tare da mu. Haka ne haka ne. Ku yi hankali da annabawan karshen zamani wannan. Da dama sun zo da sunan Yesu, amma ba duka karya ne ba. Ko ina ne ma suna samu yi kocin tsoho, ka ga kamar ya zo da sunan Yesu, amma ina kujene ya bashi. Mu sare idanu mu yi kono ba masu bi Krista ko ina a fadin duniya. Masu bi sai mu yi hankali, muna kashin zamani, sai mu bude idanunmu. Hankali sai mu yi hattara da karshen zamani. Ba mu san da suna samu yikokinsu ba. Ba ka sani ba kowane rana sai a ga kana layi kuna yawo ko kuna zuwa prayer house. Prayer house haya. Littafi ya gaya mana in zamanin ta kai za mu ga annabawa iri daban-daban. Mu bai da hankali Kristoci rungume littafin ka mai tsarki ya zama ka shine bakanka. Domin shi ne kaɗai zai cece ka a duniyan nan. Me ya kai ka? To, me ya kai ka shot din? Ba muna memban ka ba nan ka tashi ka tafi wani shot kana neman prosperity ko? Domin Ingili